Gargadi, ba a yarda wani ko wata su yi amfani da wannan waka ta hanyar sakawa a YouTube channel ɗinsu har sai sun mana sharing a YouTube community tab ɗinsu kafin su saka. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ha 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 ha. Assalamu alaikum. Sunana Zainab Sambisa kamar da kuka sani. Ina masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan sababbin ayyukanmu a channel ɗinmu na Fix TV Hausa. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Nagode.